إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda a cikin falalarsa da rahamarsa ya saki hada fiskokinmu a cikin wannan farfajiya ta wannan jami'a mai albarka jami'ar Abdul Mumini Jofo da ke nan babban birnin Yamai a jamhuriyar Niger ina roƙon Allah ya muku albarka Allah ya sa mu karatunku albarka Allah ya sa karatu ne da zai zama sanadiyar tsiranku a duniya da lahira ƴan uwana ɗalibai masu albarka abinda nake so na ja hankalinmu a kan shi shine game da amana da Allah subhanahu wa ta'ala ya danka mu kowane ɗayanmu a hannunsa na ya kula da kansa kowane ɗayanmu Allah ya bashi amanar kansa ya rike amanar kansa kar ya bari ya shiga wuta kowane ɗayanmu Allah ya bashi amanar kansa da kansa ya kula da kansa ki kula da kanki ki rike amanar kanki kar ki bari ki shiga wuta idan ka shiga wuta ka cuci rayuwa da Allah ya baka idan kika shiga wuta kin cuci kanki kin ci amanar kanki da Allah subhanahu wa ta'ala ya baki amanar ki kula da shi ita rayuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu yau gashi duka muna cikin rayuwa ita wannan rayuwar ita ce mafi girman jari da Allah ya bama dan adam idan sallah ce ba za ka yi sallar ba sai in kana raye inda yau Allah zai dauki rayuwarka yanzu Allah zai dauki rayuwarka sallar azhar ba za a yi da kai ba wannan rayuwa da ita kake azumi inda yau
ko a cikin wannan watan Allah zai karbi rayuwarka azumin Ramadan na bana bada'i da kai ma wanda yake neman mata wannan rayuwar da ita yake amfani wajen neman mata wanda yake sata da wannan rayuwar yake amfani wajen yayi sata duk abinda dan adam zai isa zuwa gare shi na alkhairi ko sharri to uwar jarinsa ita ce rayuwarsa idan aka ce mutum ya mutu duk yadda ƴaƴanka da su yi kuka duk yadda masoyanka da su yi kuka kai da ka mutun kai kafi kowa asara domin kai kai babbar rashi sama da rashin da su suka yi Malam Muhammad Salihu Al-Usaimin yake cewa ba rabuwa da masoya ne abin bakin ciki a cikin mutuwa ba yace amma yankewan ayyukan alkhairi shine abin bakin ciki za a daga asusu a ce fi sabilillah ka dauki wani abu kai ma ka saka in ka mutu ka dina sakawa kenan zaka tashi war haka kai sallan walha idan ka mutu ya tsaya kenan yace idan masoya ne idan mutanen kirki ne za ku saki haduwa da su bayan wannan rayuwar a gidan aljanna yace idan kuma ba mutanen kirki bane to me abin bakin cikin rabuwa da su ita rayuwa da Allah ya bamu wadda muke gudanar da rayuwar da ita ita ce abin hawa na kowani bawa da zai tafi zuwa ga inda yake so na alkhairi ne ko na shar misalin rai a jikin dan adam kamar misalin mota ce ko doki ko abin hawa da mutum yake hawa yayi tafiya da shi duk lokacin da kake tafiya akan abin hawanka idan abin hawan ya tsaya tafiya ta tsaya idan abin hawan lafiyayye ne to zaka yi tafiya cikin aminci idan abin hawan ba lafiyayye bane zaka yi ta tafiya a cikin tangarda wannan abin hawa da Allah ya ba ma kowa wadda da wannan rayuwar rai da Allah ya ban da ita na taso tun daga jahar Bauchi a Najeriya nazo jamhuriyar Niger yau gani a Niamey idan da Allah zai karbe ta anan bazan koma Bauchi ba duk abin da ya kawo ni wannan abin hawa shine hau nazo abinda ubangiji ya wajabta mana shine kowa ya tsaya kowa ya tsaya ya kyautata wannan abin hawansan domin ya kai labari kar ya tsaya maka a inda baka so ka tsaya ka kyautata shi ka gyara shi saboda ka isa inda kake so ka je a cikin aminci ka isa inda kake so ka je a cikin dadin rai idan ka walakanta shi idan dabba ne zan baka bashi abinci baka kulawa da shi wata ran ba zai hau ba idan mota ce ya zan baka kulawa da ita baka kyautata ta wata ran ba za ta hau ba ƴan uwana dalibai shi abin hawa bai kai ka inda za ka je a dadin rai har sai ka rike linzami ko steri da kyau idan ka sake kai galala da shi in mota ce za ta kai ka inda ranka zai baci abin hawanka ka rike linzaminsa da kyau idan mota ce ka rike sterinta da kyau kuma ka bada kula domin ka isa inda kake so ka je idan ka sake ta galala motar za ta kai ka inda za ka shiga bacin zuciya wannan rayuwa da ubangiji ya bamu yau muka wayi gari dukkan mu ga munar rayayyu
karka dauka wani abu ne mai araha wani abu ne mafi tsada a rayuwarka ka kula da shi ka kula da shi ka kula da shi ka kula da shi ka kyautata shi ka sa mishi ido ka bashi kula kar ya kai ka inda ranka zai baci ya tabbata a cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa kullun nasi yakdu faba'i'un nafsa famu'tiquha aw mubiquha annabi yace dukkan mutane sukan yi kazar-kazar su yi safako kowa sai ya je ya kasa ransa a kasuwa famu'tiquha wani annabi yace zai ento ran ne daga halaka idan kaga mutum ya je gidan mai ya ce a mishi juye na bakin mai yana so ya ceci motar ne idan kaga malam Musa mutum ya dauki sadaka ya bayar rain ransa yake so ya ce ta idan aka ce maka mutum na azumin alhamis da litinin rai yake so ya ce ta in kaga mutum yana taimakon addini ransa yake so ya taimaka in bai yi haka ba ran za ta gamu da bacin zuciya ran yake ce ta annabi yace faba'i'un nafsa famu'tiquha kowa yakan kasa ransa a kasuwa wani sai ya ento ran daga halaka saboda ya zauna lafiya aw mubiquha wani kuma ya halakar da ran ya watsar da ita ta lalace ta lalace annabi yace kowan mu yana kasa rayuwarsa a kasuwa wani yana ceto ran wani yana halakar da ran ka zam daga cikin masu ceton rai da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka kar ka zam daga cikin waɗanda suke halakar da rayukansu ki zam daga cikin waɗanda suke ceton ransu daga fadawa halaka kar ki zam cikin waɗanda suke kasa rayuwarsu su halakar da ita annabi ya ce amma kowa kullun nasi kowa annabi ya ce yana kasa tallan rayuwarsa ya sayar annabi ya ce wani sai ya ento ta in ka ga mutum ya tashi cikin dare yana sallah yana so ya ento ransa ne idan ka ga mutum na azumin nafila yana so ya enta kansa ne idan ka ga mutum na sadaka yana so ya enta kansa ne idan ka ga mutum na ashar yana bin mata yana so ya ci amanar kansa ne Allah da ya zo rantsuwa da waɗansu daga cikin halittunsa a farkon suratul shamsi sai ya hada da rai wa nafsin wa ma sawaha a'udhu billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها الله مدوكتين سركيتي ونفس وما سواها Allah ya ce ina rantsuwa da rai Allah ya ce da wanda ya daidaita tsayuwar rai a jikin dan adam wa kenan Allah Allah sai ya ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha Allah sai ya sanar da kowace rai fajircinta da kuma tsoron Allahnta Allah ya sanar da kowace rai fajircinta ma'ana in za ta fajirce mu Allah ba sai ta je makaranta ta koya ba wata kawaha sannan Allah ya mata ilhama na kuma bin Allah abinda yake daidai Allah sai ya ma rai tsari na yadda za ta fahimta kuma ta karbe shi abinda yake ba daidai ba Allah sai ya mata ilhama na yadda za ta fahimce shi
Allah sai ce qad aflaha man zakkaha, wannan ran Allah yace ya rabauta, yayi nasara, ya samu babban rabo. Wane? Allah yace man zakkaha, wanda ya tsarkake wannan rayin san, ya gyara ta, ya kyautata ta, ya maida ita nagartacciya. Wa qad khaba man dasaha, Allah yace ya tabi, yayi asara wanda ya bisne wannan ran da sabon Allah. Allah yayi rantsuwa da rai da yake jikinka, yayi rantsuwa da rai, ya rantse da kansa shi da ya daidaita wannan ran a jikinka. Allah sai ce qad aflaha man zakkaha, ya rabauta, yayi nasara. Allah yace wanda ya tsarkake kansa, ya gyara shi. Wa qad khaba man dasaha, Allah yace ya tabi, yayi asara, ya halaka. Man dasaha, wanda ya turbude ransa da miyagun laifuffuka. Wannan rai da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, wannan rayuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, amana Ubangiji ya danka a hannunka. Shi yasa wurare da yawa in mutum yayi ba daidai ba, sai ka ji Allah ya ce faqad zalama nafsahu, Allah sai ya ce ka cuci kanka, domin ka yi barna ne ma kanka da kanka, ka jawo abinda zaka sa kanka da kanka a cikin fitina. Ita wannan rayuwa kamar yadda muka ambata, amana ce a hannunmu, kuma Allah ya wajabta mana kyautata ta da tsarkake ta da kuma tafiyar da ita a matafiya na alkhairi, da kuma ƙaurace masata a tafarki wanda yake gurbatacce, don gudun kar ta zama rayuwa halakakkiya. Muka ce idan mutum ya sake ma rayuwarsa linzaminta, abinda take so haka da aka yi, za ta kai ka inda baka so, za ta kai ka inda baka so. Muka ce kamar mota ce, idan za ka yi tafiya ka rike steri da kyau, ka natsu. Idan ka ce za ka sake steri, mota za ta kai ka inda baka so. Hadarin ka sake wa rayuwa steri ta tafi inda take so, ya fi maka sauki ka tuka mota a 200 ka kuma sake steri. Domin ita mota iya tsiyar da za ta maka ta kashe ka, amma in ka sake marayuwa ita wuta za ta kai ka. Idan ka sake marayuwa ita wuta za ta kai ka. Allah a cikin Alkur'ani yake cewa fa'amma man taga, fa'amma man taga madaukakin sarki yace fa amma man taga, wanda yayi dagawa ya ketare haddi, a ce mishi ya bari ya ki ya bari, abunda aka ce mishi yayi ya ki yayi. Fa amma man taga, Allah yace wanda ya wuce iyaka ya dauki rayuwa, zai yi abinda ya ga dama ne. Wa athara alhayat ad-dunya, ya fifita rayuwar duniya akan komi a rayuwarsa, duk abinda zai yi iya damuwarsa ya cimma duniyarsa. Wa atharal hayatad dunya, ya fifita rayuwar duniya, ita ce gaba da komai a wajensa. Rayuwar duniyarsa ita ce gaba da lahirarsa, rayuwar duniyarsa ita ce gaba da komai. Allah ya ce fa innal jahima hiyal ma'awa, Allah ya ce duk wanda ya dauki wannan layin, wutar jahim, Allah ya ce ita ce
matattaransa ita ce makomansa fa amma man taga wa athara alhayat ad-dunya Allah yace wanda ya wuce iyaka yaki ya bi Allah yaki ya bi dokokin Allah ya fifita rayuwar duniya abinda ransa yake so game da rayuwar duniya kawai shi zai Allah yace fa innal jahima hiya al-ma'wa wannan mutum Allah yace wuta ita ce makomansa sai yace wa amma man khafa maqama rabbih amma wanda ya tuna matsayin ubangijinsa ya tuna tsayuwa a gaban Allah muhasabatu nafs eh abinda ya kamata kullun kai lissafi idan tuba ne man shaibu wai zai tuba maka kai ne faraka tuba to yaushe zaka tuba mahaifiyarka ba za ta koma gida ta tuba maka Allah ya karba ba mahaifinka ba zai koma gida ya tuba maka Allah ya karba ba malaminka ba zai tuba maka Allah ya karba ba abinda kake yin nan sai ka bari sai ka bari sallah wa zai maka babu azumin nan wa zai maka babu wannan aiki na atinkari kalubale da ke rayuwa domin cimma nasara ta duniya da lahira kai zaka yi wa kanka wa amma man kafa makama rabbih Allah yace amma wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa ya tuna Allah ya tuna duddaren dadewa zai hadu da Allah ya tuna duddaren dadewa zai hadu da Allah sai yace wa nahan nafsa anil hawa sai ya hana kansa ransa bin abinda take so ka san da yawa su wa'in duniya da yawa in duniya ko mutum suka gani mai addini malam Musa sai su dinga mishi kallon bakauye ne su ba su dauka duk abinda ya sani na tsiyan nan shi ma mai addinin ya sani ba tsoron Allah ne kawai haka ne sai su dinga kallon wanda ke bin Allah kamar bai waye ba wani tsiyane a niyame sai an je makaranta ake koya babu babu duk abinda zaki yi na fitsara ita ma wannan ustaz yanzu za ta iya yi kawai tsoron Allah ne da tunanin kwanciyar kabari idan mutum ya tuna wannan abun sai ya tuna duk daren dadewa zai kwanta a kabari idan ya tafi da wannan abun kabari yayi zai duk lokacin da ya tashi ya ga wannan abun da ake yi shi yana tuna ran da ya tsaya a gaban Allah Allah ya tambaye shi wannan abun wace amsa zai bayar Allah ya ce wa nahan nafsa anil hawa sai ya hana ransa yin abun da yake so fa innal jannata hiya al ma'wa Allah ya ce aljanna ita ce makomansa Allah ya ce wanda ya ji a duniya zai yi abin da ya ga dama ya fifita rayuwar duniya akan komai a rayuwarsa Allah ya ce wannan mutumin wuta ce makomarsa wa amma man kafa maqama rabbih amma wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa ya tuna Allah ya tuna duddaren dadewa da su hadu da Allah duddaren dadewa za su hadu da Allah annabi sallallahu alaihi wa sallam yace ma minkum ahadun illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman annabi yace ba wani a cikin ku duk duniya face Allah zai yi magana da shi kai tsaye babu wanda zai yi tafinta duk abinda Allah zai faɗa kai tsaye zaka ji ka fahimta ka bashi amsa abinda kake yin nan Allah zai tambaye ka yace maka me yasa na hana ka kabari baka bari ba sai ka bada amsa abinda kike yi ba daidai ba Allah zai tambaye ki wannan abinda muke faɗa na rabuwa da rayuwar nan za ta iya faruwa yau ko gobe Allah sai ce wa nahan nafsa anil hawa sai ya hana ransa biye ma abinda take so Allah ya ce fa innal jannata hiya al ma'wa
Allah yace to wannan mutum aljanna ita ce makomarsa. Wanda ya biye ma abinda yake so wuta ita ce makomarsa. Wanda ya hana ransa yin abinda take so Allah yace aljanna ita ce makomarsa. Saboda haka in uwana masu albarka, mu yi kokari mu yi tsayuwar daka duk yadda da ai, duk yadda da ai, karka yadda ka shiga wuta, duk yadda da ai, karka yadda ka shiga wuta. Aikin da za a shiga wutan nan Ubangiji ya lissafa su, kuma ba zai saka dole ya ce ka je ka aikata ba. Aikin da za a shiga aljannan nan Ubangiji ya lissafa su. Karka yi ganganci ma kanka, wannan shine abin da muke kallo mutane suke man shaibu. Mutum sai ka samu yana laifi, yana sabon Allah ko tana sabon Allah, sai ya ce wai a taya shi addu'a. To in ba a taya ka addu'a ba, baraka bari ba? In ba a taya ka addu'a ba, baraka bari ba? Yaya abinda zai kai ka wuta, abinda zai sa a maka azaba a kabari, ka ce sai an yi maka addu'a? A yi maka addu'a daidai ne, a taya ki addu'a daidai ne, amma idan an ki a yi addu'an sai ka bari ka shiga wuta? In an ki a taya ka addu'an sai ka bari ka shiga wuta? Mutum yana shaye-shaye sai ya ce wai a taya shi addu'a. Mutum yana bin mata ya ce a taya shi addu'a. A kowane lokaci za ka iya rabuwa da rayuwanka. Mafi munin abin da za ka yi ma kanka rashin adalci shine kai mummunan ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu bil khawatin, innamal a'malu bil khawatin. Allah babu ruwansa. Shekaran jiya mun yi wa'azi, bara mun yi wa'azi, shekara kaza mun yi wa'azi akan me mutuwa za ta dauke ka. Annabi ya ce anan lissafi yake, akan me mutuwa za ta dauke ka. Ashe mai hankali kullum yana shirye da shirin ya za a iya bar duniya. A wani lokaci zai bar duniya? Duk lokacin da kai tunani a rayuwarka kaman kana da aminci, to wannan lokacin sai ka ga mutuwa ta taba daukan wani a wannan lokaci. Akwai wanda taro aka yi irin wannan, ana zaune ana gabatar da darussa, yana zaune kamar gingedi yake yi, waɗanda ke kallonsa sun dauka bacci yake, ashe ya mutu ne. Sai da aka gama abin da ra'a gama da aka taba shi, sai aka samu babu rai. Mu yi kokari mu tsare wannan amana ta rayuwa. Mu yi kokari, karka yadda duniya ta ɗebe ka, karka yadda duniya ta ɗebe ka, ka je ka shiga inda ba za ka ji daɗin fita ba. Karki yadda rayuwar duniya ta ɗebe ki, ki je ki sa kanki a wata fitina wadda za ki yi ɗan dana sani, ɗan dana sanin da ba zai amfane ki ba. Kowa ya yi kokari ya gyara kansa, ya kyautata halayensa, ya kyautata aqidarsa, ya kyautata imaninsa, ya kyautata ayyukansa, domin shirin haduwa da mahaliccinsa. Wanda ya rabkana ga haka, wanda ya rabkana ga barin haka, zai yi danda na sani. Yana daga cikin abinda Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi, shine ya tsarkake mutane, ya tsarkake mutane a kyautata al'amarin mutane. Ya shar'anta karban zakka, sai yake ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam kuzmin amwalihim sadaqa, ka dinga karban zakka daga cikin dukiyarsu. Da suna bin can dinnan, nan dinnan zai dinga daukan hankali na. Sai Allah subhanahu wataala yace kus min amwalihim sadaqa, Allah yace ka dinga karba daga cikin dukiyarsu wa'annan sadakoki na zakka. Tutahiruhum wa tuzakkihim biha,
Allah yace zaka tsarkake su zaka gyara su ka tsabtace su da wannan sadakoki daya daga cikin hikimar da yasa ubangiji ya wajabta zakka akan musulmai shine samun tsarkaka ba kudinka ake so a karba ba ba dukiyarka ake so a karba ba amma wannan zakka da zaka bayar din takan zama tsarkakan rai tsarkakan kai to wanda ya gane sirrin abun shi ba ma zakkar ba yakan cire dukiyar ba ma ta zakka ba yayi wannan aikin da ita don me yasa don Allah ya ce karban zakka ko ba da sadaka ko ba da taimako yana tsarkake kai kai kokari wajen waɗannan ayyuka domin tsarkake kanka da kanka haka da kai ta jin su a Qur'ani هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم ويزكيهم daga cikin aikin da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine tsarkake al'ummar duk abinda annabi ya zo da shi daya daga cikin aikin sa shine a ga ya za a tsabtace ka a gyara ka a kyautata ka domin ka isa zuwa ga inda ake so ka isa ka isa huwa allazi ba'atha fil ummiyin rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi sai yace wayuzakkihim wayuallimuhumul kitaba wal hikma لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته نما يتي ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة abu na farko shine rai da Allah ya baka amana Allah ya baka Allah ya wajabta maka ka rike wannan amana kar ka shiga wuta duk masifar da zaka shiga a rayuwa mafi munin masifa shine shiga wuta rai da Allah ya baki amana Allah ya baki ki tsare wannan ran daga halaka kar ki shiga wuta rai shine abin hawa na kowani mumini shine abin hawa na kowani dan adam idan mutum ya kyautata abin hawansa sai ya kai shi inda yake so lafiya idan mutum ya kiya kyautata abin hawansa to sai ya kai shi inda baya so kyautata wannan abin hawa da ubangiji ya bamu shine tsarkake wannan ran shi zai baka dama ka yi tafiya da wannan rayuwa zuwa ga alkhairi shi zai bada dama ka yi tafiya a cikin wannan rayuwar zuwa ga alkhairi ubangiji ya ce ya rabauta ya yi nasara wanda ya tsarkake wannan rai da muka bashi ya halaka ya tabe wanda ya turbude wannan rai da muka bashi shi rai a cikin dabi'ar sa akwai umurni da mummunan abu inna nafsa la'ammaratun bisu duk wanda ya biye ma abinda ransa yake so zai yi ta ganin abun da ransa bai so duk wanda ya biye ma abinda ransa yake so zai hadu da abinda baya so a duniyarsa da kuma lahirarsa a duniyarsa da kuma lahirarsa wajibin da ke kanmu kowa ya tashi da gaske wajen ganin ya tsabtace kansa ya tsarkake kansa
daga dukkan miyagun halaye da dabi'u ya gyara aqidarsa ya gyara tauhidinsa ya gyara ayyukansa domin isa zuwa ga inda ake so aje lami lafiya. Yana daga cikin hanya da bawa zai bi domin ganin ya samu tsarkaka shine kyautata alaƙarka da Allah. Wannan amana da aka bamu da muka yi magana a kansa, hanyar da zaka bi kaga ka gyaru abu na farko kayi kokari ka gyara alaƙarka da Allah. Kiyi kokari ki gyara alaƙarki da Allah, ka kusanci Allah. Duk abinda zai kusantar da kai da mahaliccinka ka tsaya a kansa, ta hanyar kamewa daga abinda bai so, siffantuwa da abinda yake so. Manufar da ta sa Allah ya kera ka shine don kai addini. Wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah yace ba mu halicci aljanu da mutane ba sai dan su bauta mana. Wannan bauta ita ce manufar halittarka. Zuwa jami'a ribar kafa ce, zuwa kasuwa ribar kafa ce, ka tafi office ribar kafa ce, kai noma ko kai kiwo ribar kafa ce. Meye manufar da ta sa Ubangiji ya halicce ka shine don ka bauta mishi? To ɗaya daga cikin hanyar da ake samun tsarkaka shine ka matsa wajen kusantan Ubangijinka. Duk abin da ka san kafirci ne, shirka da Allah ne, ka kaurace mishi. Ka kuma fi ƙarfin zuciyarka. Duk abin da za ka yi na tsafi ne, duk abin da za ka yi na wani kulumboto ne, duk abin da za ka yi wai don neman wani abu a rayuwar duniya, ba wanda ya isa ya baka abin idan ba Allah ba. Ba wanda ya isa ya baka idan ba Allah ba. Annabi na kirari da tunjina ma Allah, yakan ce Allahumma la mani alima a ataita wala mu'ti lima mana'ata. Allah kai kadai ne, in ka hana ba wanda ya isa ya ba mutum, in ka bashi kuma ba wanda ya isa ya bashi. Mutum nawa ka sani wanda ya tashi ba shi da uwa ba shi da uba, tun yana karami iyayensa suka mutu kuma mai kuɗi ne a garinku? Mutum nawa ka sani yau iyayensa suna raye kuma ya girma ba yi da komai, idan da gata shi ke bayarwa da wannan bai samu ba. Duk abin da za ka nema a wajen Allah. Malamai suka ce duk lokacin da ka ji Allah na cewa walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, na ga Allah shi kadai, abinda ke cikin sammai da kasai, yana so ya nuna maka ne duk abinda zaka nema a sama ko a kasa ya gaya maka kayansa ne, nashi ne, ba wanda isa ya mallaka maka idan ba shi ba. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Allah yace duk abinda na bude muku na rahamata da falalata, Allah ya ce ba wanda ya isa ya tsare wannan abun bai iso gare ku ba. Allah ya ce abinda na hana ku ba wanda ya isa ya sake muku wannan abun ya baku, bashi. Saboda ka ba wani wanda ya isa ya baki farin jini in ba Allah ba, ba wanda ya isa ya baki miji idan ba Allah ba, babu wanda ya isa ya baki zuciyar mijinki ya kaunace ki ya soki in ba Allah ba. Annabi ya ce dukkan bayi ransu yana tsakanin yatsu biyu ne na Allah, yukallibu ha kaifa yasha. Dabi'unku da halayenku ku gyara su, dabi'unku da halayenku ku gyara su.
kukusanci Allah wajen kore miyagun ayyuka da dauda a rayuwarku ku yi kokari wajen aikin alkhairi da kari akan ayyukan da kuke aikatawa na alkhairi idan kuka yi haka kun dauki mataki wajen riskan waɗannan alkhairi jama'a muna fahimta abu na biyu shine roƙon Allah malam da sun bi ta can yawwa abu na biyu shine roƙon Allah tsarkaka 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 yana daga cikin hanyar da zaka samu taimakon Allah akan tsarkaka shine ka nace ka doge wajen roƙon Allah ki nace wajen roƙon Allah ya baki dama ya taimake ki akan ki samu tsabtata a cikin rayuwa wannan waɗannan kazanta na shirka waɗannan kazanta na bidiyoyi waɗannan kazanta na miyagun ayyuka ubangiji ya miki gamdakatar ya tsarkake ki gabarinsu annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa laysa shay'un akram ala llahi min addu'a ba abinda kimarsa ya kai roƙon Allah karamci a wajen Allah domin daga lokacin da bawa ya dukufa wajen roƙon Allah to ya nuna ma Allah bayi da shi ya kuma nuna ma Allah shine mai shi ku dage wajen roƙon Allah akan neman shari'a ku dage wajen roƙon Allah akan neman shari'a ka tashi cikin dare kai sallah ka kaskantar da kai ka roki Allah shari'a ki tashi cikin dare ki yi sallah ki kaskantar da kai ki roki Allah ya shirye saki babu abinda yake da matsayi mafi daraja a gun Allah kamar roƙon Allah duk abinda ka sa addu'a a ciki ubangiji zai tausaya maka duk abinda ka sa addu'a a ciki matukar ka tsarkake zuciyarka ka kaskantar da kanka ubangiji zai dube ka mutum bai ce Allah ka shirye ni Allah ya ce ba zan shirye ka ba kai dan wuta ne Allah baya haka sai dai in akwai wani dalili da ya fito a cikin addu'ar kan wanda zai hana karbi addu'ar ka ya tabbata a cikin hadisin Muslim annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha annabi yakan ce ya Allah Allah ka taimake ni ka tsarkake min zuciyata idan ka ga kana da bakin ciki da gilli akan wani wannan cuta ce alama ce ta baka da lafiya idan ka ga kana hasada akan ni'imar da Allah ya ma wani ciwo ne neman mata ciwo ne ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takda'na bil qawli Allah sai yace fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa zina ciwo ne wanda zai shiga harkan neman mata ba shi da lafiya ne inji Allah zuciyar tana da matsala annabi yakan ce Allahumma ati nafsi taqwaha Allah ka ba mu raina tsoronka wa zakkiha Allah ka tsarkake mu raina anta khairu man zakkaha Allah kai ne mafi alkhairin da zaka tsarkake mu ita anta waliyuha wa maulaha Allah raina ba ta da wani gata in ba kai ba ka tashi wajen roƙon Allah tsarkaka ka tashi wajen roƙon Allah shari'a kar ka miƙe kafa rayuwa tana shudewa kullum raguwa kake yi kullum raguwa kike yi kullum kwanakinka da ƙarewa suke yi ka dage ka nace
كناتي الله يشريكا كناتي الله يشريكا الإلهاق في الدعاء الله يناسو ناتي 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 يلا دكتكين دليل دكيسا يسمى سببي نا الله يأمسى الدعاء ركا كناتي كوي الله سيشريس دكي دوك باين الله منزنين الله annabawan Allah salihan bayi babu wanda ya kai tudun mun tsira ma'ana ya dace da dukkan abinda yake so face sai da ya hada da addu'a ka dauki azumi lokacin bude baki ka daga hannu ka roki Allah Allah ka shirye su din yana daga cikin hanya da ake samun tsarkaka a wajen Allah shine karanta alqur'ani da kuma bibiyan ayoyin alqur'ani tadabburi game da ayoyin alqur'ani idan kana da malami wata rana ka sabi alqur'anin ka ka ce mishi kana so ya karanta maka wal asr ya maka bayanin wal asr wannan kan sa tsarkakan zuciya wata ran ka ce mishi malam yau abinda nazo dauka na karatu kamun bayanin inna a'tainaka al-kausar karanta al-qur'ani da tadabburin al-qur'ani yana daga cikin hanya mafi tsada wajen mutun ya samu shari'a karanta al-qur'ani da tadabburin al-qur'ani yana daga cikin tsari na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan yana zaune ko alaramma ne yazo ya zauna sai ce mishi karanta mun qur'ani inji kuna zaune bako ne yazo daidai ne ka ce mishi matti'ini bil qur'an arma dan karanta mun alqur'ani inji annabi ya kama sabban sa haka idan kana cikin natsuwa yana da wahala ya karanta ayoyi biyar ko ayoyi goma baka samu sabuwar natsuwa da kuma kyautatuwan al'amari ba karanta alqur'ani ku dage wajen karatun alqur'ani ba abu da zaka rike wajen karanta shi da tadabburin sa da aiki da shi mafi tsada a rayuwarka kamar alqur'ani ka san akwai wani shi alqur'ani sai dai su hadu a sallah amma in ba a sallah ba ba shi da lokacin alqur'ani rayuwa ba a dace ba wani shi da alqur'ani sai dai a sallah idan a sallah ne zai karanta fatiha watakin zai karanta alam tara ko sabbi zai karanta inna a'tayna ko wata sura amma banda a sallah bashi da lokacin alqur'ani ko minti biyar a rayuwarsa bai da lokacin da zai dau alqur'ani ya bude ya karanta to tayaya zaka kai labari tayaya zaka kai labari tayaya zaki kai labari tayaya za ku kai labari ba zai yi ba waɗannan hanyoyi suna daga cikin hanyoyin da in mutun ya rike in mutun ya rike cikin yardan Allah zai samu dace wajen samun tsarkaka a rayuwa wajen samun tsarkaka a rayuwa yawaita ayyuka na alkhairi yawaita ayyuka na alkhairi yawaita roƙon Allah kayi kokari wajen aikata aikin da zai kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala mu yi kokari wannan amana da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu na rayuwarmu mu tabbatar mun kiyaye saboda mun isa gaba ga Allah la mi lafiya karka yadda yadda muka ambata karka yadda karka yadda ka sake mawuta wai ka hakura kai ka shiga wuta karka yadda karka yadda kai tsayuwan daka ka nemi taimakon Allah wajen aikin alkhairi da kaurace ma
ayyuka na sharri domin kaga ka samu tsira a duniya da lahira wanda ya sake ma rayuwar duniya za ta bullo mishi ta inda ba shi tsammani wanda ya sake ma rayuwar duniya za ta bullo mishi ta inda ba shi tsammani wurare da yawa cikin alqur'ani sai ka ji Allah na cewa falata gurrannakumul hayatud dunya falata gurrannakumul hayatud dunya Allah yakan ce kar fa ku bari rayuwar duniya ta rude ku kar ku bari rayuwar duniya ta rude ku ka tsaya kai nazari ka kalli rayuwar shine ake ce mishi muhasabatu nafs ka tsaya kai nazari ka kalli abin da kake yin ka kalli sakamakon abin ta wannan hanya zaka samu saukin fahimtar abinda kake yi idan ubangiji ya bude zuciyarka idan aka ce misali wata yarinya kake bi zina kuke yi fajirci ne Allah ya sauke ka kalle ta da kyau yanzu ya kamata ka shiga wuta akan wace ka kalle ta ka kalli wuta ka kalle ta abinda ya kamata kenan haka ne ka kalle ta ka kalli wuta yanzu wacce kimar ta ya kai in shiga wuta akan ta idan dukiya ne ka kalli kudin sai fa miliyan 1 ka kalle ta ta kai ka shiga wuta akan ta jaka 10 ta kai ka shiga wuta akan ta ka duba kimar abin ka kalli sakamakon abin wannan abin da kake yin shin saboda Allah da dadin sa da kwanciyar hankalin da kake samu har ya kaima wannan abun a shiga wuta akan sa ka kalli abun shi wanda kike so din ko kike tare da shi din ki kalle shi yanzu wani ya kaima in saki annabi Muhammadu akan sa annabi dai abinda muke ya hana bai so Allah ya hana wanda ya baki rai wanda ya baki abinci wanda ya baki sutura wanda ya rike lafiyarki yau in kina da damuwa shi zaki durkusa ki roka shin ya kaima ki rabu da shi akan wani jama'a mun fahimta idan mutun yana zama yayi lissafi kuma idan baka gyara kanka ba wai zai gyara maka babu wai zai tuba maka waye zaka je shiga wuta ya fanshe ka babu so in kai aikin shiga wuta kai zaka shiga wutar ka Allah ya tsare mu in kai aikin aljanna kai zaka shiga aljannan ka Allah ya sa mu dace in tuba ne dole kai zaka tuba to idan laifin ka gagara bari shikenan yanzu ka hakura yanzu a je kaji ka gagara bari ka tuba ka dawo yanzu ka mika wuya kai ka yarda ka mutu kana yi zina yana hana amsa tambayan kabari gashi nan hadisin bukhari ne wannan hadisi da aka zo aka tafi da annabi sallallahu alaihi wasallam aka nuna mishi ayyukan irin ayyukan al'ummarsa na laifuffuka da kuma sakamakonsu ƙarya yana hana amsa tambayan kabari nana aisha tace duk munanan ɗabi'u ba ɗabi'ar da annabi ya fi sana irin ƙarya mutum zai yi ƙarya ba an ritsa shi ba haka kawai a tadi a labari haka kawai ƙaryar ma ba a bukatar ta a wajen amma sai yayi to idan ka ce ka gagara dainawa yanzu kana nufin kai ka sallama kanka a je duk abin da ya faru bai kamata ba mumini ba haka yake ba gwadawa yake yi tsayuwa yake yi ya bari kuma ya nemi taimakon Allah akai shi yasa muka yi magana akan addu'a lokacin da kai yunkuri matsalar da muke samu ma musu shine da yawan mutanen mu ko shiriya ne mutum na so ya shiryu amma sai ya nuna yana so ya shiryu ne da karfin tsiya mun fahimta idan aikin alkhairi ne haka kuma idan sharri yake so ya bari sai ce zai bari da karfin tsiya ka tsayi ka yi tsayuwan daka wajen bari shine daidai to
to amma kuma ka nemi taimakon Allah ya taimake ka don in ba taimakon sa ba zai yiwu ba sai ka ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma inni as'aluka fi ilal khairat wa tarkal munkarat ya Allah ina roƙonka Allah ka taimake ni akan ayyukan alkhairi Allah ka taimake ni barin munanan ayyuka to amma ai ba za ka ce kana so ka bar shan taba Allah zai aika mala'ika ya kwace taba a hannunka ne ba zai yiwu ba dole kai din sai kayar da ita kayar sai ka ce Allah kuma ka taimake ni na bari daga lokacin da ya maka jarrabawa ya tabbatar barin ne a ranka shikenan kuma sai ya raba ka da abu haka ne duk lokacin da kace ka barin to sai jarrabawa ta zo kawai ba za ka ce na bari shikenan yake da yanzu kuma ai ba na sha'awanta a'a shine jarrabawan da yace ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun sai ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim falyalamanna allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna alkadhibin don Allah ya bayyanar da waɗanda suka yi imanin gaskiya da na ƙarya so lokacin da ka ci wannan jarrabawar to shikenan ka samu taimakon Allah mu yi kokari wajen neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala da nisantar miyagun ayyuka domin samun tsarkakan kayukanmu gabarin miyagun ayyuka da kuma kusantar da kayukanmu zuwa ga kyawawan ayyuka domin mu samu rabautuwa ta duniya da lahira ina roƙon Allah ya muku albarka Allah ya sanya mu karatunku albarka Allah ya sanya karatunku ya zama sanadiyar tsirarku a duniya da lahira baki daya fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum da mai sun daidaita akan haramcin zubar da ciki in ba wata larura mai hadari da ya samu uwa ba tare da cewa akwai daidaikun malamai da suke waɗansu fatawoyi sun koyan haka amma dai ciki ba a fitar da shi koda na kwana biyar ne har sai ya zama akwai wani dalili na shari'a wanda zai iya halatta haka amma malamai sun halatta bayar da tazara misali ga matar da ta yi haihuwa da yawa ko kuma take bukatan hutu a lokacin haihuwa amma ba mu ba da shawara wa mace da take da ɗa ɗaya ko biyu ko uku mu ce mata ta yi family planning domin yana ɗauke da waɗansu haɗarurruka wadda zai iya shafan haihuwanta baki ɗaya amma idan aka ce tana da wata matsala irin na haihuwa wata za ka samu ko sai an mata tiyata kafin a cire ɗan wata kuma akwai galabaita a lokacin haihuwanta ko bayan ta haihu wannan babu laifi ta ɗauki hutu zuwa wani lokaci kafin ta sake samun juna biyu amma idan kuma ciki ya riga ya samu to nan kuma dole a yi haƙuri babu dama a cire shi musulunci bai yadda da haka ba wannan shi ne Allah ya sa mu dace to gaskiya ni shawarar da zan baka a babi na nasiha shine kar da ka bari ka mutu kana wannan abu domin in mutuwa ya same ka akan wannan laifin ko mutuwa ya same ki akan wannan laifin zaka ce da ka sani da ka bari din ka bari kawai yana daga cikin shawara da malamai suke bayarwa game da abin da ya shafi tuba daga laifi da yawan mutanenmu sukan tuba akan laifi bayan sun tuban sai kuma su ci gaba da hulɗa da yanayin da suka tuba ko suke laifi a cikin to wannan yana da wahala mutum ya bari idan mutum ya tuba daga laifi to duk ƴan iskan abokan nan da yake tare da su ya fita harkarsu haka annabi ya ce in daina tare da su zai koma idan kana aikata wani aiki da ba kyau ko kina aikata wani aiki da ba kyau sai kika tuba kika daina waɗannan ƙawayen ki sallame su duk daɗin zama da su bai kai miki ki samu aminci a kwanciyar kabari ba abu na biyu lokacin da ka tuban
ka canza abokai zuwa ga mutanen kirki. Idan akwai wani majalisi na ustazai ka fara hulɗa da su. Idan da zaka zauna a cikin waɗannan ustazai ko ki zauna a cikin waɗannan sisters ustazai kana tare da su, ko sigari ne dole sai ka bar wajen kafin ka sha. Amma in cikin waɗancan yin iskan ne zaka iya kunnawa a wajen ka sha. To zama da mutanen kirki yakan sa sannu-sannu wancan abin ya bar ranka, domin daga lokacin da ka fara zama cikin mutanen kirki to waɗancan abokan ka fitsararrun za su fara zolayen ka, ya ustaz, ya malam. Daga ran da ka ji an fara tsokanan ka ana ce maka ya ustaz insha Allah ka hai. Eh, ka hai. Daga ran da suka fara tsokanan ka kar ya dame ka. Daga ran da aka fara tsokanan ka ustaz ustaz insha Allah ka zama ustaz. Saboda ka canza abokai. In ba ku manta ba, akwai wani hadisin Bukhari, wani mutum da ya kashe mutane 99 ya je ya kara na 100 da wani mai ibada. Karshe da ya haɗu da wani malami ya bai shawara, ya ce mishi ai matsalar ka shine kana zaune ne a garin da kake laifin, saboda haka ka gusa daga wajen ka matsa. Ga wani waje can na bayin Allah da suke bautar Allah, suke da'a ma Allah, ka je ka shiga cikin su. To wannan shine duk lokacin da ka canza hali, yanayi daga banza, hali na banza zuwa na kirki, to kuma kai kokari ka rabu da ƴan banzan. Amma in kana cikin su da ka koma. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ke mai da mutanenmu ruwa. Mutum zai tuba ya bar laifi, ko ta tuba ta bar laifi, amma bata bar wajen da take laifin ba, kuma bata bar abokai ko kawaye da suke laifin ba. Saboda haka ba zai yi ta tuba ba. Misali kin ji ne akwai waɗansu samari ko ƴan iska wadda kuke chatting ana ture-turen hoton batsa da sauransu. To yanzu kin ji kin tuba, ki share numbobinsu duka, ki blocking ɗinsu. Shikenan kin huta. Amma in zai kira ki ki dauka zai mai da ke ruwa. Haka ne, idan akwai wata ƴar iska da dama kuke irin wannan abubuwa na banzan, ka ji wa'azi ka cire numban ta kawai kai blocking dinta. Shikenan, ta neme ka ba ta same ka ba, to ka huta. Amma in za ta kira ka da ku koma iskanci. Allah ya sa mu dace. Malam yayi haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.